zabzaba wani abu ne wanda yake motsi mare yankewa. Kile yanzu bayan Bature ilimin shi ya kai bugawan zuciyansa da zabzaban ashrijansa, to sai a gane ashe dama munafiki gurgudan yanda mutum yake munafiki gurgudan yanda zabzabansa yake yawaita. To kaga anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muzabbabina, kila Allahu a'lam, yana da alaka muzabbabina dinna da kuma wannan zabzaba da Bature ya gane bayan karni 14 cewa idan mutum yana ba ya da gaskiya idan aka gwada shi za a sami zabzaba, saboda shi mara bambancin mai gaskiya da mara gaskiya. Shi mai gaskiya baya bukatan gajiyar da kwakwalwansa don isti'ada, in ka faɗi labari in gaskiya ne. Bayan shekara ɗayan an zo an tambaye ka labarin nan da ka faɗa, za ka ƙara maimaita shi yanda ka faɗa, eh na faɗi kaza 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 kaza. Bayan shekara 10 ma wannan labarin dai shi ne. Amma idan ƙarya ne, to zai zama mutum yana wahalan da kwakwalwansa wajen ya tuno yanda ya faɗa lokacin da ya yi ƙarya. Kullum ya zo zai maimaita labarin, ko aka tambaye shi ko yake so ya tuna, zai zama yana wahalar da kwakwalwansa. To shi munafiki kasancewan shakhsiyarsa mukhtalita ce, to kullum yana cikin wahalar da kwakwalwansa da wahalar da zuciyansa, kada batininsa ya saba da zahirinsa. Shi ko mai gaskiya dama baya bukatan sai ya wahalar da batininsa don ya dace da zahirinsa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta su da wannan, don haka su kullum a wahalce suke, kullum suna cikin wato kila shi ma inda za a gwada ma wanda hawan jini ya fi saurin kama su da yawan cututtukan firgita da sauransu, to za ka samu munafukai ne kila. Ba ina nufin in hawan jini ya kama mutane ba haka ba, kila su ya fi kama su. Saboda mene? Saboda zuciyarsu ba ta da natsuwa, kullum tana cikin ƙoƙarin kada ta jece wani abu wanda zai saba. Ko da a cikin mu'amala na duniya yanzu, misali mun ba da misali ran nan, idan mutum yana zaune yana cikin wani yanayi na gaskiya, baya tsoron wa zai shigo masa ko wa zai zo masa, idan ya gamu da mutane ba za ka ga, in mutum yana tafiya a mota in ba ya da gaskiya ya ɗauko matar da misali ba tashi ba ko ta haram ko wani abu, to rashin nutsuwansa yana cikin tafiya ɗin nan, baya za ka yi mamaki inda, to idan da iyalinsa yake me yasa baya samun wannan rashin nutsuwa, me yasa yake lafiya lau babu damuwa? To saboda yana cikin yanayi na munafunci, nau'i ne na wanda yake cikin munafunci. Muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula, su ba su tsaya tare da waɗannan ba, su ba su je tare da waɗancan ba. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da shi, to ba za ka taɓa samun masa hanyar shari'a ba. Nan babu shakka ana nufin mutumin da ya zaɓi ɓata, ko kamar wa amma samudu ko fahadainahum fasahabul ama ala alhuda. Kaga Allah subhanahu wataala dama yayi ma kowa, ya baiwa kowa hanyar shari'a, to amma idan mutum ya zaɓi ɓata da kansa, to shikenan sai Allah ya tabbatar da shi akan wannan ɓatan nasa. To irin wannan mutumin ba za ka taɓa samun a hanyar shari'ar da shi ba. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ɗauki kafirai majiɓinta lamarinku wanda kuke ba su amananku a mai koma bayan mu'minai. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, kuna so ku yi jawo abin da zai sa Allah ya kama ku, kamawa mai ƙarfi ne, ku sa Allah ya zama ya kama ku da hujja bayyananne cewa ga irin laifin da kuke aikatawa. Kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan ayoyin da ire-irensu su ne ayoyin da suke nuni da a matsalan wala'in mu'minai da bara'a ga kafirai. Amma kamar yadda muka faɗi gwargwado, muka ɗan tsawaita bayani,
shi alwala'u wal bara yana da ma'ana a wajen daukacin malamai, yana da ma'ana kuma a wajen wanda suka bashi ma'ana fiye da ma'anansa. Suka dauka tsakanin musulmi da kafiri kawai shikenan dole kiyayya ce, dole fada ne, dole yaki ne. Ba haka bane. Tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, asalin zamantakewa a tsakanin al'ummu duniya gaba daya al'ummu zaman lafiya ne. Asalin zamantakewa wato ya ginu akan fahimta da girmama juna ne. Idan sannan kuma duka ayoyin da Allah yake umurni da bara'a, yana umurni da bara'a ne akan aqida, akan abin da addinin da suke kai, koko niyyan da suke kai na yakan musulmai. Mun bada dai kissan Hatim ibn Abi Balta, ta Allah ya kara masa yarda, da yanda shi ya zama dalilin saukar da ayan suratul mumtahana, ya ayyuhallazina amanu la tattakhudhu aduwwa wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati waqad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu ma akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Da dalilin da yasa aka saukar da wannan ayan, wato abinda Allah subhanahu wataala yake gaya mana shine, kada mu dauki waɗanda suke yaƙin musulmai, suke yaƙan musulmai, mu koma mu ba su ji'intan lamarinmu, mu ƙyale musulmai, mu koma muna ba su ƙila labarai ko taimako ta yanda za su iya nasara akan musulmai, ko muna tausaya musu, ko muna jin kansu, ko soyayyenmu da su ya zama yafi soyayyenmu da musulmi. Dan kaman wannan ayan malamai sun ce an sauke ne akan Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shahararren munafikin nan da rasul munafikin na Madina, wanda ya koma ya same kaman ya bada wala'insa ga Banu Qainuqa a cikin Yahudawan garin Madina kafin mai itla'in su, sai ya zama soyayyen shi da su da kaunan shi da su yafi kaunansa da jama'ansa na musulmi. Kuma duk abu yana kokarin ya zai yi ya sami wani leakage da zai sauri ya je ya kai wa makiyan musulmai, a amfani da shi a hada kai da shi domin cutar da musulunci. To duk lokacin da Allah yake maganan wala'i da bara, to yana magana ne akan wannan siyasa, watan kada a je waɗanda suke yaƙan al'ummar musulmai a taimake su, a ba su haɗin kai, a ba su goyon baya, a bar musulmai. Kada ya zama ana fifita waɗanda suke ba musulmai ba akan waɗanda suke musulmi, a lokacin da ya zama akwai wato conflict, akwai sabani, ya zama ana tsaye tare da musulmi. Wannan baya nufin baya hana, kuma misali in kai alkali ne kai adalci akan kowa, baya hana in kana da, in mutane suna da haƙƙi kai ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Mun san shari'an Shuraih al-Qadi ko da Sayyidina Ali da kansa Allah ya kara masa yarda ya je ya kai ƙara wajensa, kuma ya ɗauki haƙƙi ya baiwa wanda ba musulmi bai ba Yahudi, akan Sayyidina Ali amirul mu'mini na sarkin mu'minai gaba ɗaya na wannan lokacin. Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Dan haka dai abinda wannan yake nufi shine, kada a je a baiwa kafirai wala'i akan musulmai, a bar musulmai a baiwa wala'i ga kafirai a lokacin da ake cikin yanayi kamar na fada ko yaki da sauran makamantan wannan. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhudhu alkafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, kuna so ne ya zama Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba ku dama, yake son ku sami hanya da za ku zama kun sami tsira, kuna son ku ba Allah wata dama ce da astaghfirullah, wato kuna son Allah ya sami ya zama yana da wani sultan, yana da wani dalili na kama ku ne. Allah ba yana so ya kama ku bane, Allah yana so ya gafara gare ku, yana so ya rahama gare ku. Shi yasa idan bawaye laifi sai Allah ya sa mala'ikan da ke rubuta rahma ya zama shine shugaban mala'ikan da ke rubuta laifi. In bawaye laifi sai mala'ikan rahma, mala'ikan da ke rubuta laifi ya nemi izini wajen mala'ikan rahma da yake rubuta lada, ce a'a ka jira kila ya tuba Allah ya gafarta masa. Ba haka za a yi ta yi har Allah ya masa ilhaman tuban, in ya tuba kuma sai ya ce to yanzu aikina ne, ni zan rubuta wannan laifin a matsayin lada goma. Laifi ne fa, amma shikenan la'alla rahmatar rabbihi na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami, sai ta koma ta juyi ta koma lada goma, gurgurdan girman laifi, gurgurdan girman
yawan lada. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana son da bayinsa tuba ne, yana son kada su yi abin da zai zama ya zama hujja akan su, alhali suna mu'minai, hujja akan su da Allah subhanahu wataala zai kama su. Na innal munafiqina bid-daraki al-asfali minan-nar ولن تجد لهم نصيرا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. الله سبحانه وتعالى يقول للمنافقين سنا تشان متاكي نكرشين تشان كركشين كسان وتا وانا ما معجزة في القرآن كما عند وانت موكا تي زبزبا معجزة وهاك شي ما درك لنا أكائدة kafin ilimi ya karu ya bayyana ya yawa ba wanda ya san cewa kasan nan aglifa ne wato matakai ne wani kasan wani wani nau'i kasan wani nau'i ko ba wanda ya san cewa ruwa ruwa karkashin sa matakai ne yanzu misali ruwan nan da kake gani ga kifaye kowane kifi da kowane dabbar ruwa da yake rayuwa yana da iyakar level din sa wanda in an kai wannan level din gashi kasan sa ruwa ne amma ba zai iya motsawa ko inci daya ba ba zai iya wucewa ba shi nan nan ne karshen sa to haka kuma wani haka wani halittar ruwa haka wani haka kowanne yana da inda yake rayuwa ba zai iya tafiya kasa da nan wajen ba in ya tafi kasa da nan wajen gaban halaka ne saboda mene saboda Allah ya sa shi adrak wato mataki in aka ce adaraju kaman darajatu darajatu da larabci ko daraja to daraja shine mataki zuwa sama daraku da kaf shine mataki zuwa ƙasa to tun a lokacin Allah subhanahu wataala ya faɗa mana wuta ga ta kana ganin ta wuta ce guda ɗaya amma ita ma wuta kaman yanda Allah ya sa ƙasan nan adrak yasa ruwa adrak to haka ashe shi ma wuta yake adrak hawa hawa mataki mataki a ƙasa malamai suka ce matakan sune waɗannan wuta nau'o'in wutan guda shida ko jahannama lava sa'ir sakara jahim hutama hawiya Allahu alam muhimmi dai shine wato matakai ne mataki mataki duk kuma kowa kaman yanda kifayen nan suke rayuwa cikin ruwa kowane nau'in kifi yana da iyakan wurin da yake rayuwa wani kifin ba zai taba iya wuce mita 10 misali daga sama daga sata din ruwa ba zai taba iya nutsan da zai wuce mita 10 ba wani kuma zai iya fiye da kilomita 1 wani zai iya kilomita fiye da haka ne wato kowa mita 1000 kenan kowane kifi yana da kowane dabbar ruwa yana da wajen da yake rayuwa da wajen da yake kaiwa kuma ba zai iya wuce wannan wajen ba to Allah subhanahu wataala ya ce munafukai suna mafi daraja ta karshe ta can ƙasa na wuta Allah ubangiji ya kare mu ko da yake mutum zai ce to gashi kuma Allah ya gaya ma mutanen iyalan Fir'auna ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. جاي تنقوم أنا النبي إيسى ما لا قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين زن أذب تدشي أذاب ردا فزن أذب تدوني دكتشين حلتا irin wannan azaban ba malamai suka ce abu ne mai sauki wato dukansu waɗannan suna musharaka ne a matsayin azaba iri ɗaya dukansu suna wuri ɗaya ne dan haka wanda suka fi munin azaba su ne nau'o'in mutane guda uku mutanen fir'auna da su waɗannan wanda suka kafirce daga mutanen annabi isa bayan bayyanan wannan ayoyin da wannan hujjojin da kuma munafukai su ne suke kololuwa mafi muni na azaba Allah subhanahu wataala ya kare kuma ba za ka taɓa samun musu mataimaki ba watan ba wani wanda zai ce zai zo ya taimake su dan mene kaddara ma mutum yana so wani na son ya taimake su dan me ba wanda zai iya taimakon su dan duk wanda zai iya taimakon su ba zai iya kaiwa inda suke ba ko walan tajida lahum nasira don mene domin inda suke ba wanda zai kai wannan wajen balle har ya iya tunanin ya taimake su Allah ya kare mu na'am
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. الله سبحانه وتعالى يتي أتكن سو وندا زاسو سيرا سيدي ودن دسك توبا كما سكا جارا أيوكن سو كما سكا ركو دي الله سبحانه وتعالى كما سكا إخلاص ليو ينسو تارا دا الله ودن نن الله زي ساسو تارا دا مؤمنين كما الله للي زي بيو مؤمنين لا دامي كرما ونن آية duk da ayar rahma ce da jin kai ga waɗanda suka tuba daga cikin su, amma har ita ayan tsoratarwa ne ga girman laifin munafiki. Idan ka kalla Allah subhanahu wataala ba cewa yi wanda yayi wannan abubuwan guda hudu shikenan ya zama shine mumini ba, saboda tsananin fushin da Allah ya yi da shi. Ko ma a ce fa ulaika humul mu'minuna ko minal mu'minina, Allah bai ce haka ba, sai ya ce ma'al mu'minina, suna nan dai tare da mu'minai to. Wato har yanzu ba su kai a ce masu sun zama cikin mu'minai ba, ko sun zama su ne mu'minai ba, sai aka ce idan suka yi waɗannan abubuwan guda hudu to suna nan tare da mu'minai. Da Allah ya tashi alƙawarin ladan bai ce wa saufa yutihimullahu ba, bai ce Allah zai ba su ba, sai ya ce Allah zai ba mu'minai. Saboda girman laifinsu, dan mutum ya san girman laifin munafunci ya tsoraci munafunci. Mafi yawan laifuka idan aka yi abinda ake nema kawai bawa ga wanku daga wannan laifin shine ya tuba tsakaninsa da Allah, ko ya tuba tsakaninsa da Allah. In dai ya tuba tsakaninsa da Allah, komin girman laifinsa Allah zai yafi, banda irin laifin munafunci. Laifin munafunci yana buƙatar matakai hudu na tuba: tuban zahiri da tuban batini, tuban zuciya da tuban gaɓoɓi, domin damage ɗin da suka yi wa addini yana da yawa, watan suka yi wa al'ummar musulmi yana da yawa. Don haka Allah ba zai karɓi tubansu kawai shiga ɗaki su ce sun tuba ba, sai sun ƙara bayan tuba, sun gyara wannan abin da suka ɓata, su san duk hanyar da za su bi, yanda suka bi suka ɓata su bi su gyara. Sannan kuma a ga sun yi riƙo da Allah, riƙo na gaskiya, sun koma mutanen Allah, sun nutsu, sun rabu da dukkan waɗannan sifofin da aka sani na sifofin munafukai. Sannan kuma sun kyautata ikhlasin addininsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato abin da ake nufi a nan, in kafiri ya zo ya ce zai shiga musulunci, nan da nan za a saki jiki a karɓe shi, saboda kafiri ne, ya zama ɗan uwa. Bal ma kamar yadda malamai suke cewa daga wannan ranan, ran da zai shiga ɗin wannan lokacin, to duk wani musulmi kuma da ya daɗe a musulunci, to da wuya ka sami wanda ya kai shi matsayi a wannan lokacin, saboda shi takaddarsa fara ce gaba ɗaya al-islamu ya jubbu ma qablahu, ba wani abu na laifi da yake kan takaddarsa, sai dai abin da zai gina kuma daga wannan lokacin. Amma idan munafiki ya zo ya ce ya tuba, to shi ba za a saki jiki da shi ba, shari'a ba ta yadda a saki jiki da shi, sai an taka tsantsan da shi, an tabbatar taba wa aslaha wa atasama billahi wa akhlasa dinahu lillahi. Idan ba a tabbatar da wannan matakan ba, ba a tabbatar da ya tuba kuma ya gyara abin da ya ɓata ba, to ba za a saki jiki da shi, ba za a karɓe shi. Subhanallah, akwai masu motocin nan RSH 154 kamar TD ne ko TO, da kuma ABJ 353 AJ, akwai emergency ne, ana neman su don Allah su je su kawar da motocinsu don Allah. Illal ladhina tabu wa aslahu
wa'tasimu billahi. Saboda haka abinda ake nema da munafiki kafin a yaddar shi, dan haka idan munafiki ya zo yau yace ya tuba, ba za a saki jiki da shi, ba za a karbe shi, ba za a yaddar shi ba, ba zai a yarda a ƙara saka shi cikin lamurran sirri ba. Za a ci gaba da mu'amala da shi dai a cikin lamurran na kowa da kowa har sai ya tabbata. Wannan kuma munafunci kamar yadda muka ce kawai bambanci a girman laifi ne, amma wajen mu'amala da shi da munafunci, munafikin cikin lamurran rayuwar duniya da munafiki cikin, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yudkhulul mu'minu fi jawrin wahidin marratayn, da munafiki cikin lamurran addini dukansu munafikai ne, kuma duka mu'amala iri ɗaya za a yi musu, ba maganar hukunci ba. Dan haka idan ya tabbata mutum munafiki ne, to irin wannan mutumin ba za a saki ciki da shi ba, sai ya tuba ya gyara. Yanzu misali irin waɗanda ake sulhu da su saboda sun yi laifuffuka, a zo a yafe musu, a ƙara mai da su cikin al'umma, su zauna tare da mutane. Dan Allah daga Alƙur'ani nan daga ƙasa, don Allah su dawo su zauna tare da mutane. A'a, ana nufin a ɗaga ne, ba a karɓa ba. Su dawo su zauna tare da mutane, to irin waɗannan za a karɓe su ba laifi. Amma wanda ya tabbata shi munafiki ne, yana zaune cikin mutane yana kai musu labari, ko yana zaune cikin mutane yana ba da information ana cutar da al'umma, to irin wannan ba za a karɓe tuban shi da wuri ba, sai ya wuce da wannan matakan gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran 'alima. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai azabtar da ku zai wa Allah, mai azabtar da ku zai yi wa Allah, azabtar da ku ba abin da zai wa Allah. Idan kuka gode wa Allah, kuka yi imani da Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai godiya kuma masani. Wato a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa al'umma kowa da kowa cewan azabtar da bayi ba abinda zai yi wa Allah. Allah baya buƙatuwa zuwa ya azabtar da bawa. To amma idan ba a azabtar da wanda ya yi laifi ba, ya cutar ba, to mai biyayya ma zai zama babu bambanci tsakanin mai kyautatawa da mai ɓatawa. Ke dole ne a sami hukunci ga wanda ya ɓata, saboda ya zama akwai bambanci tsakanin wanda ya gyara da wanda ya ɓata. Idan ba haka ba, sai kowa ya zama mai ɓatawa, kamar can da Allah yake jaya mana lokacin kisasi hayatun, ko ba an ce a yi kisas idan mutum ya kashe mutum a kashe shi saboda Allah yana son a zubar da jinin bane? A'a, saboda Allah yana son wannan wanda ya kashe ya tuna za a kashe shi, kafin ya kashe sai kar ya kashe. To Allah ya ce ba abin da Allah zai yi da azabtar da ku idan kuka gode wa Allah, kuka zama masu godiya, kuka yi imani. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddamar da godiya akan imani, duk da girman muhimmancin imani. Malamai suka ce dalilin shi ne imani baya zuwa sai bayan godiya. Imani ba zai zo ba sai bayan godiya. Don mene? Ba ina nufin godiya kawai wannan da harshe faɗin alhamdulillahi, a godiya da dukkan ma'anonin godiya, godiya a aikace, godiya a i'tiqadin zuciya, ko godiya a aiki, i'malu ala dawud da shukra. Me yasa farkon abin da bawa bayan ya faɗaka daga gafala yake fara riska shine ya riski cewan yana cikin ni'imoma da yawa, shi kanshi samuwansa, lafiyansa, halit samun kansa a cikin wannan yanayi da sauransu. Ai, farkon abin da bawa yake riska kafin ya riski mai ni'ima, almun'imu Allah, ko shine ya fara samun gane ni'ima ɗin.
sai ya fara sanin ni'imar kanta tukuna sannan ya san cewa to ni'imar nan da wanda ya yi min ita to mujarradin ya gane ni'imar cewa ba yin kansa bane ai shine godiya ko ya gane wannan abin ba kokarin kaina bane ba yin kaina bane ya kamata in gode wa wani akan samuwan wannan to wane ne zan gode wa wanda ya samar min da ni'imar subhanahu wataala to sai imani yazo sai binciken wane ne ya samar mashi da ni'imar yazo shine imani da Allah subhanahu wataala saboda haka Allah subhanahu wataala ya kaddamar da godiya akan imani duk da girman imani da kuma cewon shine farkon mataki to amma fadaka na farko shine a san cewon akwai ni'ima din sannan daga baya a san wanda yayi ni'ima din gabawa ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum idan kuka gode kuma kuka yi imani da Allah subhanahu wataala wa kana Allahu shakiran alima Allah ma da yayi muku komai da komai yayi muku komai da komai duk abin da kuke ji ima bikum min ni'matin fa min Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha amma yana gode muku yana gode muku idan kai bauta masa alhali shi ya shiryar da kai zuwa ga bautan shi ya halicce ka ya shiryar da kai zuwa ga bautan ya maka ilhamin bautan ya baka ikon yin bautan lokacin da kake yi amma kai ya gode maka to balle kai wanda dukkan ka gajiyawa ne dukkan ka kasawa ne ta yaya ba za ka gode wa Allah subhanahu wataala ba kuma Allah subhanahu wataala shine masallin la yuhibbullahu لا يحب الله الجهر من القول من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما الله سبحانه وتعالى يتي الله بايسا بينا ممونا كلمة ممونا مغانا ميداتي sai dai ga wanda aka cuta ba laifi ya bayyana wa kana Allahu sami'an alima lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai ji kuma masani wato yana jin duk abin da kuke aikatawa kuma masani ne ga duk abin da ake yi la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl Allah subhanahu wataala ba ya san bayyana ko da yake a hakika har koyewa ma Allah ba ya so ko har sirtirtawa ma mutum ya je ya sirtirta kauli mummuna Allah yana so ne Allah ba ya so so da wannan baya cikin irin mafhumin da zaka ce mafhumin mukhalafan shi Allah yana so a'a kawai dai ya zo ne a wannan siyakin saboda galiban wanda aka cuta yana da da'u fa inna li sahibil haqqi maqalan ko layyul wajidi yuhillu to ai ba za mu iya fiye da abin da muka yi ba na yuhillu irdahu wa uqubatahu saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa la yuhibbu Allahu jahra bisu amma har asirra ma bisu Allah ba ya so har a sitirta ma Allah ba ya so ka koye cutarwa ga mutum Allah ba ya so illa malamai suka ce wannan yana daidai da can ayan da muka gaddamar ko idza daraktum fi sabilillahi fatabayyanu fatabayyanu kaga ai har in ma ba ku lam tadrubu fi sabilillahi ma labudda min at-tabayyun ko wala taqulu liman alaikum assalamu lasta mu'mina har koda ba kai tafiya a bayan kasa ba ai tabayyun dole ne amma saboda galiban irin wannan yafi faruwa a lokacin da ake tafiya to shine sai Allah subhanahu wataala ya fade shi a wannan siyakin Allah baya san bayyana kalma mummuna sai ga wanda aka cuta idan an cuce ka didda abinda Allah subhanahu wataala ya fi so shine ka yafi wal kazibina al ghayza wal afina anil nas faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah Allah subhanahu wataala ya fi san ka yafi ka kawar da kai to amma idan ka kiyafewa ka bayyana cewa an cuce ka ka fada
to baka laifi ba saboda an cuce ka ne illa man zulima malamai suka ce daga cikin hikiman ma bayyana wa shi idan azzalimi ya zama yana cikin al'umma ya je ya 419 ya damfari wannan sai ka ai Allah yayi umarni da koyewa wal kazimin al ghaiza sai ya koyi wal afina anin nas sai ki fada ya shiru to kaga ya bashi dama ya je ya cuci wancan ma ya cuci wancan ma ya tayi duk suna furki dogara cewon imani ya Allah ya baya son cutarwa Allah yana son yafewa so da haka sai shiru sai ya zama an yada cuta a cikin al'umma sai ya zama yana ta cutan mutane dan haka yana da kyau idan mutun ya cuce ka irin wannan ka tabbatar cuta ne ya aikata to ka bayyana saboda ya hana wani ya zama farisan shi ya zama victim dinsa sai ya zama daga kansa daga kanka an datsi mutane san san kai wani in dai mu'amala ta kudi ne to a guje shi mutumin kirki ne amma dai banda kudi kar ka bashi ranci ko kar ka yadda kai kasuwanci da shi ka ji ni da wani da wani da wani yanda muka kare da shi ba laifi illa man zulima musamman saboda kiyaye hisba kiyaye adalci da kiyaye kyakkyawan zamantakewa cikin al'umma sannan kuma malamai suka ce har yanzu Allah subhanahu wataala ya yi wannan saboda ya taimaki wato shi wanda aka cutar a bashi wani dama ya ji cewon ba a danne shi ba idan da cewa aka yi an cuce shi kuma sannan aka ce ya yi shiru kar ya komai la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli da kawai haka misali ayan ta tsaya kawai in dai magana mummuna ne kar ka yi ko da an mutuce ka ko an maka ba daidai ba kar ka yi kai shiru to sai ya zama an danna bawa shi kuma Allah subhanahu wataala yana son ya baka dama ka ji cewa kana da haƙƙi akan haƙƙin ka ne ko akan haƙƙin ka ne karra ka yafe kai da kanka zaka fi jin daɗi akan an tilasta ka ne kayi shiru to idan Allah subhanahu wataala ya samar da ya gina al'umman musulmi ta hanyar da za su rika jin cewa sun yafe ne dan suna son su yafe dan suna neman su ma Allah ya yafe musu ba dan an yi kaftin su ba an sa su dole su shiru ba duk wanda aka yi kafti idan dalilin wani dalili ya taso da zai bayyana fushinsa to yana wuce iyaka wajen bayyana fushi din shi yasa Allah ya kawo kisas ya kawo abin da aka yi ma wani a yarama abin in aka yi maka fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin in za ku rama ku rama ba laifi bane in aka yi maka malamai suka ce ba ma sai an maka laifi ba ko ba kunta ne ka zo sai mai masaukin bai kyautata maka ba ya munanta maka to ba laifi in ka koma ka faɗa wa jama'a cewa kai wani hukun je gari kaza kar ku sauka a gidan shi ba yi da girmama baki ba laifi bane ba yi da karanci ba yi da kula da haƙƙin baki malamai suna ganin ba laifi wannan ma saboda mene saboda shi ma kai ma kana cikin kaman man zulima la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim sai waɗanda aka cuta an ce dalilin wannan ayar saukanta duk da dai hadisin akwai magana akan shi an ce sayyidina abubakar ne Allah ya kara masa yarda wata rana yana zaune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wajen sai wani balaraben ƙauye ya faɗa masa magana mara daɗi ya shiru bai rama ba ya ƙara faɗin magana a kansa mara daɗi ya shiru haka dai ya ce har daga baya sayyidina abubakar sai ya fusata sai ya rama yana ramawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi wajen sayyidina abubakar sai ya firgita ya tsorata sai ya taso ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kake shirun nan baka rama ba yana zagin ka kana shiru mala'ikun rahma ke addu'a gare ka mala'ikun rahma ke addu'a gare ka suna maka addu'a suna maka tasbihi suna yaba maka kana buɗe baki karama sai mala'ikun rahma suka bace shedan ya zo wajen ya baje kolinsa yana jira ya fara hadawa yace to ni kuma ai ba na zama inda shedan yake
saboda haka shi yasa sai na ba ku saboda abinda ake nema kullum mutun ya zama mai yafewa ya zama mai afwa in an munanta masa ya yafe ya tuna cewa Allah subhanahu wataala a ladansa yana wajen Allah sakayyansa yana wajen Allah subhanahu wataala illa man zulima sai dai in ya zama cutanka akai kamar yadda muka dace shi wannan Allah ya faɗa a babin arayhiya ne wato idan dan ka zama kana da shukuri da cewa eh ina da haƙƙi ina da dama in tuntu khairan in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana 'afuwan qadira zamu hakura haka nan saboda lokaci kuma akwai zikir zamu amsa abin da muke da shi ne tambayoyi Allah subhanahu wataala ya amsa mana wannan yana bukatun cikakken bayani akan itikafi to mutane sai su tarbuta tambaya suna cewa cikakken bayani sai dai idan za a bar yi wa kowa bayani a ina su kadai shi dalibi ne yana fuskantar jarabawa zai iya tafiya da takardun sa wajen itikafi ba zai iya ba ba a komai a wajen itikafi sai ibada ko karatun ilimi ma misali ka dauki sahihul bukhari kana karantawa dan ilimi ko mukhtasar lawali da sani ba a so a wajen sai dai in za ka karanta hadisi a babin ibada ta'abbudan to ba laifi abinda ake nema wajen itikafi kawai zikirin Allah karatun alqur'ani tasbihi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salloli su kadai ake yi ibadan qurba ta'abbud ibaduna ibada na zikiri da karanta alqur'ani da sallah shi kadai ake yi a wajen itikafi ba a komai shi yasa Imam Malik ma yake da tsarauta magana tsananta magana akan itikafi saboda tsanancin sharuɗan da ke cikin sa iyayen amaryata sun ce sun umurce ni na saki irsu saboda matsaloli da suke faruwa tare da uwar gida ita amarya kuma na ce ba zan yi hakan ba domin tana da juna biyu sun jira sai har Allah ya sauke ta lafiya a'a sai Allah ya sauke ta lafiya mene ka sake ta ko za ka shawara ka sake ta ko kar ka sake ta gara fa ko mutum ya iya bakinsa in ka ji za ka iya zuwa ka je ka faɗi usulubin da in tana sauka ta riga ta sau saboda haka sai ka ce su jira in ta haihu sai mu ga abin da Allah zai yi yauwa ka ɗan sa shi a babin ba wai sakin ka yi ba Allah ba ya son saki saboda haka iyaye ba su da haƙƙin da za su ce a saki ƴarsu dole ba za su iya tilasta maka ka sake ta sai dai in hulɗi ne to wannan kuma an san hulɗi an san hukunce-hukuncensa wani ya tambaya akwai zakka akan motar haya in akwai za a biya akan kuɗin da aka samu ne ito babu zakka akan motar haya sai dai kuɗin da ake samu daga motar haya in sun kai nisabi wannan ya ce ne hukuncin wanda idan ya gama tahiya ba yin salati ga annabi ya rasa lada mai yawa menene matsayin uban da ya ci bashin ƴarsa bai biya ba ya ci kayansa a'a to anta wa malaka li abika ai in ba dan ma dai lalacewan zamani ba ai ya kamata ma a zo ana magana ba ya ci bashin da bai biya ba amma idan kaman kasuwanci suke da sauransu ba yana nufin babu bashi tsakanin uba da da bane suna mu'amala na kasuwanci na kasuwa da sauransu koko ba wai yana cikin bukata bane dan kasuwa ne in yana cikin bukata ne na talauci yana da bukata to wannan matsala ce daban amma idan kamar dan kasuwa ce an din kasuwa ne ana mu'amala Allah bai haramta ai mu'amalan cinikayya tsakanin uba da da ba saboda haka idan ya ci bashin sa yana daidai da ya ci bashin kowani wanda ake karban bashin sa ya wajaba akan sa ya biya akan yanda aka alkawari da shi amma idan bukata ce ta sakila na abinci ko na lalura dai na cikin laluran rayuwa ta ai wannan dama wajibin ta ne ta bashi ko wajibin sa ne ya bashi dan haka ba maganan wai ya ci bashin sa wannan ya ce maganan da na yi akan cewa rubutun ban gane ba saboda yanayin ik din da ya rubutu da shi amma dai sama-sama cewa maganar da na yi akan ba da bashi taimaka mutane a basu bashi basu biya kuma sai ya dawo ya zama gaba wannan ba gaskiya ya faɗa gaskiya ya faɗa wani babban attajiri Allah ya ci kansa da rahama ya ce
yana ba mu labari yace lokacin da ya dawo Nigeria daga kasan Turai lokacin yana da abokai sai ga shi yana da kuɗi da yawa kuma ga abokansa tare aka taso kuma su ba su da irin kuɗin da yake da shi sai ga to bari ya san yanda zai yi bari ya sami kowanne ya bashi jari sai ba su kuɗi mai yawa mai nauyi sosai kamar yanzu a ce an ba kowane mutum ɗaya miliyan 20 ko 50 50 kowane mutum ɗaya misali kuɗi mai yawa da za su jari saboda dan ya za a zo an taso tare kuma tare ake zama a majalisa ai fira da sauransu cewa to garance ya ba su ga tsarin yanda za a rika biya da sauransu yace to tun suna zuwa majalisa ana fira wata ɗaya wata biyu sai suka fara daga kafa sai ya zama waya ma yana wahala bukatun rayuwa ma in ya faru irin gaisuwa zumunci dai haka kafa yana daukewa yace wata rana sai yasa aka tara mashi su a wani waje yazo ya same su yace to dan Allah ya yafa wannan kuɗin duk ya bar musu saboda kar ya rasa biyu kar ya biyu babu ba kuɗin shi ba abokansa saboda haka akalla abuta ta dawo a ci gaba da zaman majalisa amma dai kuɗi a bar maganansa to wannan gaskiya ne abinda wannan dan gwan ya faɗa shi yasa ni ma lokacin da na faɗi nace ya zama akwai administration mai kyau matukan babu gudanarwa akwai wani dan uwa cikin yan uwa kila ma muna tare da shi a nan masallaci yanzu wata rana na je wata ƙasa na ga yadda ake tsarin irin student loan din ya bani sha'awa yadda ake ba ɗalibai rancen kuɗi su yi karatu in sun gama sun sami aiki su biya yazo wajena wata rana nace masa to ni kawai abinda nake so yana neman me ya kamata a yi aikin addini yazo da wasu na nace a ni kawai abinda za mu yi tsarin student loan din nan a taimaki yara su yi karatu idan sun gama su rika biya mu samar da wani asusu to sai aka baiwa yan undergraduate da yan postgraduate aka raba yawa waɗanda aka ba to yan postgraduate din an ba su da niyyar cewa bayan wata shida ko shekara ɗaya za su fara biya saboda su dama galiban za ka samu su ma'aikata ne suna aiki illa dai suna son su je su ƙaro ilimi to kuma ba su da hali yau kamar shekara shida ko bakwai ko shida dai haka da abin har yau ba wanda ya attempt ko ƙoƙarin ya ce ina son in dawo da nawa kuma a ƙa'ida recycling ake so a yi in an bayar next batch kuma a karɓa a ba wasu to amma na san inda laifin yake laifin daga wajenmu saboda sai da aka ce mu karɓi kwalayensu certificate sun su NYSC certificate da sauransu kafin mu ba na ce a gina akan aminci aka ce a nemo lauyoyi su rubutu na ce a'a duk a bari kawai a ba mutane ai in Allah yadda ana sa ran so daga wajenmu ne kuskurenmu ne da mun bi ka'idan da ya kamata kila an karɓi takardun mutum an riƙe ko an sami wani tsari da zai zama akwai wani bond da zai signing kuma ya zama a doka ba zai iya karyawa ba kila sai yasa nake cewa wajen gudanarwa ne ake samun matsala matukan wajen gudanarwa ba a sami kuskure ba kuma gudanarwan yana da matukan wahala samar da kuɗin da za a bayar gudanarwan ya fi shi wahala sau biyar saboda haka idan aka sami mutanen da masana wannan layin ba irinmu ba ni ka ba abin da na iya kila sai da ce ya kamata a yi ko mu taso mu yi amma ya za a yi a jan ido idan mutum bai biya ba a kulle shi a bi haƙƙi da sauran irin waɗannan ka gani ba zan iya wannan ba to gaskiya idan babu wannan kuma to da wahala abin ya aikatu yanda ake so don haka har yanzu muna ganin da dama musamman wasu suna yi tunda wasu suna yi kuma yana yoyuwa mu ma za mu iya yi abinda muke bukata kawai a samar da tsayayyu wajen gudanarwa kamar yadda na ce shi wancan dan uwanmu wanda na bada misalinsa ya ba mutane jari amma ba wanda zai ga kuɗi kaya ne za a kawo a aje maka a shago da inji a POS na cire kuɗi kuma ba a yadda ka sai da komai da cash ba sai dai da POS kuma account din joint signatures ne
da kai da shi ainihin mai kudin ba wadayanku da zai iya zuwa yaje ya cire kudi to haka sai aka zauna lafiya kuma yana tura masu bibiya su je shago su dauki lissafin abin da yake nan da abin da aka ko buhu daya aka ga ya bace to shikenan an kulle ka kai kuma daga aiko maka kaya ka ci wannan buhu dayan amma kuma ka cire banka to saboda haka sai ya zama tsarin na tafiya saboda haka muna bukatun samar da tsari da irin waɗannan abubuwan za su gudana amma fa ni ba ni ne zan gudanar ba dan kamar yadda nace wancan daga yin magana kawai mutane sun fara baro garuruwa suna zuwa waje na wai su ma a ba su ba ni ne zan gudanar ba ni ba ni da alaka da waɗannan abubuwan kawai shawara ne ga wanda Allah subhanahu wataala ya sa za su iya yi suna da dama shajja'a su ne akan sai mu akwai abubuwan da muke yi ko muna ganin waɗannan abubuwan muna fatan Allah ya karba mana mun takaitu daga su ya ce la ilaha illallah shi kadai zikiri ne kwarai da gaske shine ma shugaban zikiri ai shine ma shugaban zikiri la ilaha illallah shine shugaban zikiri ummu hani Allah ya kara mata yarda ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace ya mata umarni da wani abu wanda za ta rike wanda zai wadatar da ita yace mata ki rike la ilaha illallah kafa dari la ilaha illallah kafa dari idan kika fade shi to duk ran da kika yi la ilaha illallah kafa darin nan ba wani makhlukin da zai wani aiki ya fi ki yawan lada sai dai in shi ma ya ce la ilaha illallah kafa dari ko ya kara akan kafa dari to da ka ai la ilaha illallah zikiri ne babba sosai mutum ne ya aure mace sai ya yanke mata sadakin saniya sun zauna shekara goma sai ya rasu kuma bai nuna mata saniyan ba yanzu ya sadakin ta yake shanu nawa ne to ai sanuwar ta daya ce ah wannan yayi kama da kaman nau'in tafwid ne nau'in tafwid ne saboda haka idan ba a gane sanuwar ba kawai sadakul misli za a bata kawai kwatankwacin ta mace kamar ta wace irin sanuwa ake bata sadaki shikenan sai a bata ita kuma da bata nemi sanuwar ta ta rene ta ta girma sai zai tunanin ai by now ya kamata sanuwan ta hayayyafa ai kuma zai yi ta mutu Allah ko ba haka ba Allah shi haka zai yi kuma ta mutu daga bayarwa ta mutu saboda haka duka mai yuyuwa wannan ba ma wani bane mutumin da ya riga ya sauke farillan shi zai iya wa mutumin da yake raye aikin hajji idan shi yana raye ba ma ba zai iya ba kwarai ai ko hadisin inna alhajja adraka akhi shubruma wanda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujja an nafsika thumma hujja an shubruma ko ai kaga ya nuna cewa shi wanda zai madin akwai wanda cewa ya rasu bai samu yayi ba akwai wanda kuma ya rasu ko ba zai iya zama akan rahila ba saboda haka ba zai iya zuwa hajji ba yace ka fara yin wa kanka sannan kai masa saboda haka babu laifi idan ana da lalura za mu iya hakura haka idan ana da lalura na rashin lafiya ko wani laluran da ba zai iya yi ba to zaka iya yin masa kuma kamar yadda muka sani malaman malikiya suna tafiya akan niyaba a cikin ibadan aikin hajji zai yuyu ko da yake sun dan sa sharuɗa dalili aikin hajji kamar yadda na faɗa ibada ce ta hada ibadatul badani da ibadatul mal watan ta hada kuɗi da jiki to duk ibadan da ya zama dama dai abin da ake niyaba a ciki abu na kuɗi ne ba abu na ibadan jiki ba to amma cin da ta zama za ta shabahaini to sai suka ce za a iya yi والله اعلم صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على سيدنا محمد في الاخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين